wannan channel namu da muke kawo muku bidiyo akan yadda zaka gyara Android ɗinka da kuma sauran bidiyo na yau da kullum. A yau ma mun zo muku da yadda zaka mai da WhatsApp ɗinka dark mode, inda zai kuma waɗi domin ya rage cin caji da kuma kare idanunka. Sai mu wuce a gurguje. Da farko sai ka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Idan ka duba za ka ga shi kana ganin duka ga WhatsApp ɗin mun buɗe, amma kuma ka gan shi yana light mode. A ganin wurin duk fari ne ko? To za mu mayar da shi baƙi yadda zai rage ma wayanka cin caji, saboda hasken da ke gani dama shi ne ke cin caji a waya, da kuma yadda zai sa ka kare idanunka daga wannan hasken, saboda haske idan idanu suna kallon haske suna rage wa idanu ƙarfi, da tunda ɗinka tana rage ƙarfi. Da farko sai ka je wurin dot ɗin nan guda uku ga sunan sama wajen search ɗin nan, sai ka yi clicking ɗinsu. Idan ka yi clicking ɗinsu zai baka option, sai ka shiga setting. A gan shi nan na ƙasan gaba ɗaya. Idan ka yi clicking setting kaga ya buɗe, saboda muna amfani da WhatsApp business ne, ka gani ga setting ɗin ya fito. Sai ka shiga wurin account, wurin team gashi nan ka gani, wurin team, wurin chat kenan. Wurin chat ɗin nan za ka shiga sai ka yi clicking. Ka ga gashi nan shi ma sake buɗewa. To ga team nan kana gani, idan ka lura tun ma da kun mu shiga ba gashi nan nuna cewa muna light, sai ka yi clicking ɗin shi. A gani choose team, sai ka zaɓi dark ɗin nan. Idan ka zaɓi dark ɗin nan sai ka danna OK. Kaga ya riga ya shiga. Ka gani ko ina muka zo diba a group ɗin mu, ka gani komai dark ne, ka gani ko? Ka gani duka contacts ɗin mu ma da komai, da status ɗin mu da komai ya koma dark. To wannan shine ake bi a mayar da WhatsApp into dark mode domin kariya da kuma rage cin caji daga idanunmu. Idan a wannan ƙarshen bidiyon mu kenan, idan baka mana subscribe ba, kai mana subscribe saboda mu samu ƙarfin wannan bidiyon. Sannan ka danna ƙararrawa domin idan muka ɗaura bidiyo za ka samu sanarwar cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Ko da yaushe muna wannan bidiyon ne domin ba ma son ko wahala, muna son ko da yaushe idan wayanka kana son kai abu, to da ka zo wannan wurin za ka san za ka yi shi ba tare da ka je kasuwa wurin masu gyara ba, sun ɓanna ma lokaci kuma sun karɓe ma kuɗi. Wannan zai ce hanya mafi sauƙi. Mun gode, ku yi sharing sannan ku tura ma 'yan uwanku da abokan masu ilimi. Kasance tare da mu a ko da yaushe.